bana ma mun jinjina, bana ma mun jinjina. Walin Kazaure namu na al'umma sun jinjina. Ƙarin girma ya bayyana, dan wali nasu na. mana matsayi ya zarta da Walin Kazaure na al'umma, dan sai ka zarta nan ma baba da yardar rabbana. matsayi ya zarce da Walin Kazaure na al'umma, dan sai ka zarce nan ma baba da yardar rabbana. bismillah kalikin sarki dan shi yayi ko ina. Allah sarkin sarki yayi rani yayi damuna. Akin da nake so nayi ka yarda na yau ya kalukuna. Dan sai ka so miyo in baka so fa mu dangana. Matsayi ya zarce da Walin Kazaure na al'umma, dan sai ka zarce nan ma baba da yardar rabbana. wakar da ya murna sai na taho zana yi ku zo mu je. Alhaji Babangida Hussein Walin Kazaure babu ji. Nasarar ƙarin girma da ya samu ya wuce kai da ji. Addu'a ta iyaye ce ta zama silamun jinjina. Matsayi ya zarce da Walin Kazaure na al'umma, dan sai ka zarce nan ma baba da yardar rabbana. sabon ta ya murna ne na taho ta ya murna zana yi. A gidan Walin Kazaure har da rawa ma za mu yi. Jama'a sai sun ka taho suka ce rakiya ta za su yi. Kun san mai san jama'a kun yi masa ba a laulayi. Dan wali ya nuna kauna gunsu suna sun jinjina. Ayya yabo na gwani gun Musa in ce ya zama wajibi. Waƙar mara alkhairi in za ka yi sai kayo jibi. Amma waƙar mai kyauta baitocin da zubi. Wali ka zam ni'ima ne kai gun duk wani ɗalibi. Malaman makarantar ma su ce sun goda ilahuna. Matsayi ya zarce da Walin Kazaure na al'umma, dan sai ka zarce nan ma baba da yardar rabbana. arzikinka na al'umma ne kowa shaida ne a yau. Domin talakawa in sun ka ganka ba sa zubi da yau. Kai har ma da gwamnatin ta san ka zarta kayau. Tituna a lunguna da sako haske ko ina. Matsayi ya zarce da Walin Kazaure na al'umma, dan sai ka zarce nan ma baba da yardar rabbana. mai da shankar mami kai aikin gobe ma dan kaji. Domin maganar kwari din ya zarce kai da ji. Magana bayyananniya makaranta ce gatan aji. Alhaji Babangida a ƙasar nan kowa na ta ji. Dan mu wallahi da kai muke ji sai na bayyana. Mana da gini na azuzuwa makarantu wali ke dai. Ga haske ko ina birni ƙauye dukai. Ba ma aka zaura ba har garuruwa ya je yayi. Yan siyasar zamani ga misalai nan kun zanayi. Inda za ku yi koyi da baba da mun jinjina. Matsayi ya zarce da Walin Kazaure na al'umma, dan sai ka zarce nan ma baba da yardar rabbana. Alhaji Babangida ka ƙara gaba mu ba mu yi. Famanan sakatare da aka yi ma ba mai yin haki. Gwamnatin tarayya ce kowa ma na ta farin ciki. Kun san ita dai kuɗa ai sai mata a gidan biki. Amma murnar wali har kuɗa sai na ɗanɗana. Matsayi ya zarce da Walin Kazaure na al'umma, dan sai ka zarce nan ma baba da yardar rabbana. wali na Kazaurawa ya ba maka tilas ne a yi. Taimakawa al'umma a Kazauren waye ya kai. Kai ne ke baiwa mutum gobe ya dawo sai ka yi. Ka zamta mukar agogo duk wani aiki za ka yi. Allah ne ke yi ma bar mahassada 'yan namuna. Ba ma fa cikin gari ba har makarantu ka shiga. Yau poli ta haska ga titi nan ga daga. Makarantu ajujuwa duka mana yara sun shiga. Al'umma na ta godiya wasu ma sun zo maka ga daga. Da yawa na dubun al'umma sun ce wali na suna. Matsayi ya zarce da Walin Kazaure na al'umma, dan sai ka zarce nan ma baba da yardar rabbana. kai kama fatire ta Kazaure duka jigawa ko ina. Sannan da na je na gumal aikin wali ne ko ina. Al'umma ta haɗe jarma duk sun ce ga su a bayyana. In
ka wuta dutsen da ringim sun ce wali na suna. In na ce muku ma jigawa to ai na datse batu, domin walin ka zaure duka ƙasa ya himmatu. A tsohoni in ka shiga aikin wali ne wani fito, kai ku ba an kunnan ku jama'a ko in ce an situ. Ga misalai zan ba ku kaɗan a ciki zan bayyana. Matsayi ya zarce dan Walin ka zaure na al'umma, dan sai ka zarce nan ma babu da yardar rabbana. Matsayi ya zarce dan matsayi ya zarce dan matsayi ya zarce dan matsayi ya zarce da. matsayi ya zarce dan Walin ka zaure na al'umma, dan sai ka zarce nan ma babu da yardar rabbana. jama'a yau ma ni ne dai mai wakar nan naku ne, Murtala Abubakar suna gashi a bayyane. Ni ne wakar wali a baya kuna kun ga musu ne, yau na ƙara dawowa murna ta zan bayyana. Matsayi ya zarce dan Walin ka zaure na al'umma, dan sai ka zarce nan ma babu da yardar rabbana. Allah roƙon da nake ka sa wakar mu sahun gaba. Sa'un kowa ya ji ba ya ce ga wani aibu ba, sa'un wali ya ji wakar da kansa har shi ma ya yaba. Ya Allah na kasa ke mana kyauta rabbana. Maganar kyautar wali ku ban kunnan ku aro ku ji, dan yayi gadanta ne a gun babansa haka mun kaji. Alhaji wasal kwastam da idan mu gani ya koriji, ya ba da ruwan kyauta ya ƙara dole mu bayyana. Matsayi ya zarce dan Walin ka zaure na al'umma, dan sai ka zarce nan ma babu da yardar rabbana. tilas in yi jinjina a gun sarkin mu na gaida shi, sarki na ka zaurawa al'umma na yaba mishi. Ya dubo cancanta ta kamalar baba ya ce da shi, ya mai wali aka zaure kun ga ko dole mu jinjina. Matsayi ya zarce dan Walin ka zaure na al'umma, dan sai ka zarce nan ma babu da yardar rabbana. Alhaji Bala Hussein baba na sai na kai da kai, ka zamo bangon gishiri kowa sai ya more ka kai. Haka Allah ya ka farar zuciya ce ai ta kai, irin halin wali halin kyauta ya bayyana. Alhaji Bala Hussein a wakar dole mu gaida shi, dan uwan wali ne shi sannan jigo ne ga shi. A mutum ne na al'umma domin shi baya fushi, dan kowa ya sani tsoka ce ka tangashi. Ka zamo gwarzon namiji baka tsoro ko ina. Matsayi ya zarce dan Walin ka zaure na al'umma, dan sai ka zarce nan ma babu da yardar rabbana. gaisuwar hajiya gaje uwar gida mun gaida ke, dan ko an tashi dara uwa ta dole abin da ke. Takin hajiya rumana da ni kam ya zan tsallake, dan ko an kai ki kudi a bayarwa kin fi suke. Gaida ku matan saraki mun san kun wuce ke da ke, matan walin ka zaure kowa gun ku ya risina. Matsayi ya zarce dan Walin ka zaure na al'umma, dan sai ka zarce nan ma babu da yardar rabbana. hajiya Jamila mun gaida ki warai mun jinjina, har masu kiyayya gunki a yau kowa ya dangana. Hajiya Habiba tilas in gaida ki a ko ina, kin zamzaki na zuma kowa burinsa ya dandana. Daukaka ta Allah dai a gunku kwarai ta bayyana, matan walin ka zaure mai waka ya jinjina. Alhaji Bello Hussein Turo ma sai na kai da kai, super ambassador Allah ya nufa ka bi su kai. Har ma Alhaji Yusuf ya zan manta da kai, baban gida karami kanin wali na gai da kai, da sauran yan uwa na wali na maku jinjina. Matsayi ya zarce dan Walin ka zaure na al'umma, dan sai ka zarce nan ma babu da yardar rabbana. Alhaji Kabiru kan ba keke ma ya jinjina. Matsayi ya zarce dan Alhaji Adamu yan duna murna ta ya bayyana. Matsayi ya zarce dan Ga sakon Alhaji Umar Barna yana ya jinjina. Matsayi ya zarce
gaisuwar Alhaji Abdulra'uf yana ya jinjina. Matsayi ya zarce da. Ga Alhaji Umar nan mai gama ya jinjina. Matsayi ya zarce da. Umar Abdul Aziz basarake ne shi ko ina. Matsayi ya zarce da. Ga Rabi Tobi nan shi ma yayi maka jinjina. Matsayi ya zarce da. Da dukkanin al'ummar wali ni ma nayi maku jinjina. Matsayi ya zarce da. Sun ce in gaida kai ga sakonsa a bayyana. Matsayi ya zarce da. Walin ka zaura na al'umma. Dan sai ka zarce nan ma baba da yardar rabbana. Matsayi ya zarce da. Walin ka zaura na al'umma. Dan sai ka zarce nan ma baba da yarda.